ba wai zai ba ka ce ba samurai ya kwashe abin wallahi samurai ya kwashe abin ha ciki da baki ita kita zai ina ɗiba ta ɗaya biyu da wanga ta mutu uku ne ba mu zuga ɗaya mana ta ina ba mu so guda wani cewa su ci kai ba zuga mana ka jika ni cewa gari ne mana ka ga hadin cewa shi gari ne ba shi aka yi ba an ce ba na aka samu ya kuwa bai wuce bai wuce ya kawo wala muna shi yake na shi kai Allah ku an shi mai gari. A kai shi ci gaba da fai. Sai shi gaba wa ko bari ya an shi gari ta kwam. An shi gari ta shi zai kana a kwam. Kai fable. File din wa kawo gari. Abu ba shi gari. Yi file. Ko ya file. A alika file yana ce gari. A yi file. To shi ke na bari haka. Ina cin garin zai yi ba. Sunna aka yi ko adam da yana so ce. A yi file. Ba haka na aka muku magana ba ana nan an shiga garin to ya kusa garin Allah ne ga wani ayi lamarin ina maka ba san ce garin ya taba don gwada a'a abin ci gaba a ci gaba haka da gari ka an shiga gari ka koma can ne ka ce ka ci gaba inda ci wallahi ne Allah sai da wallahi ga nan da abin abubuwan sai a hankali na haka da ruwa da abin da kwano abinci gari na zan rika hari ina ke an kala garin ma sun abu ne yake na amma ba za ban jaga ne bare shi ma wani abu na aka yi wani shan gari na aka yi yau kai ba ka sani bare da yamma ka ina kake kayan da Allah ko shi maka mana cikin yawan ashe ƙarya ta inda har dai ana wa gari haka ko bai da ruwa a gyara shi amma ko jiya ka ji ko na jiya a'a ba a yi kana da kuto gona wuce gona wallahi in dai akan wannan ne ka ga gona babu abinci ai a wannan ne ai min gari